A jamhuriyar Nijar a jihar Agadez an gudanar da gangamin taron maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kuke gani a yayin gudanar da wannan gagarumin bikin maulidi an yi addu'o'i tare da saukar Alƙur'ani mai girma domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar Nijar baki ɗaya. Ubangiji Allah ya dafa ma sojoji da suka yi juyin mulki sannan kuma ya zaunar da ƙasar lafiya kamar yadda kuke gani. Wannan dai shine gwamnan jihar Agadez wanda ya samu halartar bikin wannan gagarumin maulidi na Annabi mai tsira wanda aka yi shi a jihar Agadez. Bayan gudanar da wannan tarurruka na maulidi an kuma yi saukar Alƙur'ani mai girma da nufin Ubangiji Allah ya shiga cikin lamari na jamhuriyar Nijar ya kuma kare ƙasar daga sharrin Faransa da kuma maƙiya na ƙetare da ma na ciki. Wannan taron bikin maulidi wanda aka gudanar a Agadez ya jawo hankalin al'ummar duniya baki ɗaya kasancewar yadda aka yi abin cikin tsari da hawa na sarauta da kuma bikin mata waɗanda suka yi ta raira waƙoƙin yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma an yi kira ga al'ummar ƙasa baki ɗaya da su haɗa kawunansu tare da rungumar juna wajen yi wa ƙasa addu'a. Sannan kuma an yi yanka a wajen wannan taron bikin an kuma ci an sha domin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An kuma yi wa'azuzzuka tare da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi nuni da zaman lafiya da kuma yin biyayya ga shugabanni. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya amsa ya kuma maimaita mana ya zaunar da ƙasashenmu lafiya ya haɗa kawunanmu, amin summa amin.